Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen mu ne mana fatan alkhairi, ne kowa salama irin ta addinin musulunci. Wallahi za ku ga fuskata gaba ɗaya ba daɗi, kun ga abin kanu lama daga asibiti na fito. Ɗazu nan to na ga ba zan iya bari ma ni gaskiya an murmure ba saboda abin nan ina gadon asibiti yana ta cina. Magana ta domin Allah, gaya wa kanmu gaskiya. Kana sana'a kana neman kuɗi ka ebo wa'annan maƙudan kuɗin azumi sauran kwana 12 a cikin jihar Kano a je a rinka facaka wai an yi birthday fa aka ce day din bad fi sabilillahi a zo a rinka wannan barin kuɗi. Jama'a Allah ku sani fa kuna ganin samha fa saboda dala tana cin EFCC su riga sun kama ta. Yau ku fito ku rinka irin wannan facaka, ba ku da wanda za su ba ku shawara ne? Ko kuma su waɗanda suka zo gurin za su iya yin haka? Akwai fa mata 'yan kasuwa a gurin nan na imani da Allah, ko babansu ne mutu ya dawo duniya aka ce ya dawo duniya a haɗa mishi fati na murnar dawowarsa, kun ga dai ya mutu dai ya dawo, wallahi ba za su yi wannan abin ba. Amma a zo a ɗauki kuɗi, ba a muku faɗa ne, ko kuma ba ku da mafaɗi, ko kuma gonar kuɗin ce da ku, ko kuma shuka shi kuke yi. Tsakani da Allah da Annabi, wannan abin saboda ɓaci rai da na san halin da 'yan Najeriya suke ciki da talakawan jihar Kano suke ciki, wallahi sai da na yi kuka. Abin nan ya so samun raina, fi sabilillahi mutane suna neman yadda za su rufa kan su asiri, a zo a rinka wannan ni ku akwai imani a cikin al'amarinku? Kuna jin tsoron Allah? Kun san za ku mutu kuwa? Wai aka ɗauko kaina har juyawa yake saboda ɓacin rai. Wai a ce an ɗauko wai mawaƙi wai miliyan 700, miliyan 700, wai a ce an kawo shi, sai Allah ya nuna izina ya bada iyakar shi. Wai aka ce yayi misin ɗin jirgi, aka ebo kwarakwatansa da masu gashi shika a tsaye suka zo suka rinka tikar rawa, har na ga ɗan gidan FMK shi ma yana ta baga capacity, wanda na riga na son wallahi tallahi ko za a ƙara mai shekaru a wani shekaru wannan baiwa Allah ba za ta ɗauki kuɗi ta wannan facakan ba. Na san ana yin abin tana gurin, amma na san ranta a ɓace yake saboda ta riga ta san ta aka ta samu kuɗinta. Wai yanzu a ce ba mai gaya muku gaskiya? Ko da yake wani mai waka ya ce samu kuɗinka kawai ka kashe, kakka bari a kashe maka sanda kake nema ba mai taya maka. To wallahi ni da kun buga capacity da private jet kuka tura wa Davido, kuka ɗauko shi, ko miliyan nawa ne ko biliyan 1 ne, tunda ko decoration ma da aka yi muku duk duniya ma aka zo ba za a ce amani ne nan gurin ba, sai a zata a Ingila ne, saboda yadda aka ci darajar kuɗi aka nuna wa kuɗi aiki. To Davido da Allah ya sa Allah ba zai kawo mana dirƙeƙen in faɗa ba jihar Kano. To dai kun yi taro dai an kirawo su Aliji ta su Ado Gwanja su Dan Musa. To Ubangiji Allah ya nuna mana auren yaran nan mu gani. Ina jin san su Nawa da Azugubi da su Abdulladif Abdallah da Abdallal wane ne ma wa'annan can larabawan, ko kuma a je a ɗauko su Michael Jackson, au ashe ya mutu, to wanda ya gaje shi. Gaskiya jama'a kusan darajar ɗan adam, kusan darajar kuɗi, wallahi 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 idan suna kuke nema, idan ɗaukaka kuke nema, wallahi da kayan abinci kuka siya kuka raba shi a cikin jihar Kano, wannan kuɗin da kuka kashe, na rantse da Allah har sarkin Maka sai ya san labarin ku. Sarkin Maka Qur'ani sai ya san labarin ku. Ina ga a saka ku a 'yan lambar yabo, irin lambar da aka saka Baba Ganduja a ita, wayanda suka yi wa addinin Allah hidima, wallahi da kun fito a wannan jerin. Amma sai gashi kash an lafta Davido kuɗi, ya naɗe ya ce bai samu jirgi ba, kuma ya ce shi no refundable money. To abu bai yi daɗi ba dai, ina muku jaje ta wannan gurin, amma ina taya ku baƙin ciki da wannan ɗaukan baki da kuka yi wa kanku, wallahi don wannan ɗaukan baki ne.
ba burgewa bane, ni wallahi ba ku burge ni ba, kuma wallahi har cikin zuciyata ni ba hasada nake muku ba. Amma da kun yi birthday irin waɗanda kai yake ɗauka ba za a ci ba, a ce a birthday wa an ba alfahari, Allah fa ba a mishi alfahari fa. Newa kake fa kullum faman tallan gurin ku kuke yi saboda kwastomomi su zo su siya, amma ku je ku kashe wai 1 billion 1.5 billion miliyan malala kashi kan gashin tinkiya fa miliyan so 1000. Na rantse da Allah a jihar Kano in aka yi do miliyan biliyan din nan sai an mutane da yawa sai sun amfana da 50,000. Kowane gida sai an buga musu kofa da 50,000 da buhun shinkafa. Ga watan azumi, watan ibada Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka kawo mana sauki, Allah ka kawo mana sauki. Ni dai naga ko Dangote bai taba yin irin wannan fatin ba, yayi auren yama wallahi, amma ban ga an yi haka ba. Dangote dai kowa ya san waye Dangote. Hai ittaqillaha.